shakuwa da musoyiya man san kamar ta wajen dadiwa rabuwa da musoyi ba dan dano da ba zai daciwa ban kwana da musoyiya sai dole ba don farinya a sowa jimama rabuwar nan ba zai bari sahibi bare ciwa lahira ta iba ko wannan da bai jinkirin sauri ba yanzu ga mahar gai nan ya riga ya mu kwanta kushewa jiyawar haka yanzu yana cikin ahalin sadakewa yanzu zashi kushewa cikin kuburi ya kwanta kushewa sai hali sai salla sai sadaka jariya mai yalwa rabo da rahamarka a tausasa ma sababu masa.